Allah ya ce banna ya bayyana a cikin tudu wal bahari da kuma cikin tekuna. Ka ga irin yadda ake banna a bayan ƙasa. Idan ɓarayin mazinata ne ka ga yadda ake zina a bayan ƙasa. In ɓarayin masu yin luwaɗi ne ka ga yadda ake luwaɗi a bayan ƙasa. In ɓarayin masu yi da mutane ne ka ga irin yadda ake yin banna a bayan ƙasa. In ɓarayin masu annabimanci ne ka ga irin yadda suke annabimanci a bayan ƙasa. In ɓarayin mugaye ne ka ga irin yadda ake mugunta a bayan ƙasa. In ɓarayin kaza ka ga yadda ake kashe mutane a bayan ƙasa. Allah ce zahara al-fasad, wannan bannan Allah ya ce ya bayyana a bayan ƙasa. Wal bahari da tekuna, yanzu ka je teku wani wurin yanzu a cikin teku akwai jirgi wanda za a ce za ka ga mutane za a je shakatawa amma sai a cikin teku za yi. Akwai wani tsibiri wanda a tsakiyar tsibirin nan an shirya duk kayayyaki a cikin tekuna na shagala na duniya daga irin inda ake baɗala a tsakiyar teku. Wannan Allah ce zahara al-fasadi fil barri wal bahr. Allah ce banna ya bayyana a bayan ƙasa da kuma cikin tekuna. Wayannan mutanen Allah ya ce za a yi musu azaba, za a dandana musu azaba, amma saboda me za a yi musu azaba? Bima kasabat aydin nasa, saboda abinda hannayen mutane ta aikata. Saboda abinda hannayen mutane ta aikata, Allah ya ce liziqahum, Allah ce za a dandana musu ba'adal ladhi amilu, sashin abinda suka suna aikatawa. Duk abin da ka aikata na banna Allah ce za a ɗanɗana maka sashin abin da kanci ka aikata. Allah ya yi maku wannan ne fa la'allahu yarji'una, ko kwa komo ku koma ga Allah, ku gyara halinku, ku gyara ɗabi'un ku, koma ku karkace zukatanku, ku daina aikata wannan bannan. Amma sun mutane sai ga kullum shedan sai wahayi